Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haduwa a wannan ajin na ka'idojin rubutun Hausa inda muke daukan ka'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa. A har yanzu muna ƙarƙashin alamomin rubutun Hausa wanda a darasi da ya gabata mun yi bayani dangane da wasu alamomin rubutun Hausa. Mun yi gabatarwa dangane da me ake kira aya. Muka ce duk wata alamar da ake sakawa bayan an kammala jumla masana sukan kira ta aya, amma kuma su raba zuwa uku, zuwa babbar aya ma'ana wacce aka fi sani da aya kenan, sai kuma ayar tambaya, sai kuma ayar motsin rai. Mun yi bayani dangane da aya, asalin babbar aya wadda ake saka ta kamar haka ɗigo kawai. Sannan bayan mun tattauna yadda take muka kawo alakata da sauran alamomin rubutu, ko kafin alakata da sauran alamomin rubutu sai da muka kawo yadda ake samunta a cikin jumla ɗin. Muka ce dole sai jumla ya ƙare gaba ɗaya, jumla ta ƙare, sannan kuma dole sai idan jumlar ba ta tambaya ba ce ko ta mutsirai. Sai kuma muka kawo zamantakewarta da sauran alamomin rubutu inda muka nuna da waɗanne irin alamomin rubutu take zuwa, sannan muka nuna da wani irin baki ake iya tashi bayan an saka aya. A yau kuma ko a yanzu kuma wannan darasi za mu ɗauki alama ta gaba wacce ita ma ana kiranta aya, amma ba babbar aya ba kamar waccar da ake yin ɗigo. A maimakon haka ana cewa ayar tambaya ko kuma alamar tambaya. Ayar tambaya ko kuma alamar tambaya. Alamar tambaya. To mecece alamar tambaya ko ayar tambaya? Wani lankwashashen layi ne da ake ja mai kama da makata ko lauje tare da ɗigo a ƙasansa. Lankwashashen layi da ake ja mai kama da makata ko lauje tare da ɗigo a ƙasansa. Saboda me? Saboda ya nuna ana tambaya dangane da zancen da aka faɗa ko zancen da aka rubuta. Da zaran an ga wannan alama ɗin ana tambaya ne a cikin wannan jimla ɗin ko kuma cikin wannan zancen. Tambaya ake yi. Don haka za mu ga misalai yanzu a cikin jumloli. Misali, Laraba ta zo. Laraba ta zo. Aga sai aka ƙare da alamar tambaya. Idan aka ce Laraba ta zo ba a saka komai ba, ya zama ba a san shin tambaya ake yi Laraba ta zo ko kuma a'a shin bayani ake Laraba ta zo. In Laraba ta zo ne bayani ne, kun ga za a saka ɗigo ne, za a sa aya, babbar aya. Ko kuma shin ana magana ne da alamar motsin rai. Laraba ta zo an faɗa irin cikin tsorita ko kuma cikin murna. Duka za a sa motsin rai ne. Idan cikin tsorita ne, yara suna ta wasa a gida, Laraban nan kuma in ta zo ba ta bari su yi irin wannan wasan. Laraba ta zo, yara za su firgita, za su tattara kayan wasa. Idan kuma cikin farin ciki aka faɗa, ana ta tsammanin Laraba ta zo, Laraba ta zo, nan kuma yara za su je da shewa a tare Laraba. Da haka duka waɗannan abubuwa ne guda biyu masu sosare. Kenan da zaran ba a saka alaman komai ba, wannan jimla ɗin bata cika ba, bata bada ma'ana ba, tunda ba a san ko dai jimlar bayani ko kuma jimlar motsire ko kuma jimlar tambaya ba. Da haka dole ne a saka, a ce Laraba ta zo, a saka alamar tambaya. A ina kuka gan shi? Tambaya ta biyu. A ina kuka gan shi? Kun ga a dokarmu na gutsirran aikatau, wannan daga gani, gan shi. A ina kuka kalle shi kenan, a ina kuka gan shi, a ina kuka kalle shi. Don haka an ƙare da alamar tambaya, ba ƙare da babbar aya ba, ba ƙare da alamar motsin rai ba. Amma me, jimlar nan ana iya mai da ita alamar motsin rai idan a ce abin mai sosa zuciya ne. A ina kuka gan shi? Misali, an ga daman wani yaro ya fita, an ce ku je ku nemo yaron nan ba a gan shi ba. Aka je aka zagaya sai ana dawo, a ina kuka gan shi? Alamar motsin rai ne, ya sosa zuciya. Don haka in motsin rai ne, motsin rai za a sa, in kuma alamar tambaya ce za a sa alamar tambaya. Amma da zaran an rubuta haka ba a saka komai a nan ba, ya zama jimlar bata cika ba,
domin ba a san alamar tambaya za a saka ko alamar motsin rai za a sa ba. Don haka dole ne kafin ta cika a sa alamar motsin rai. Za mu ba da misali na uku. Wane ne ya kirawo ka? Wane ne ya kirawo ka? Kun game dole za a saka alamar tambaya, ba za a bar jimlar haka saka ba. A gurguje a nan ma za mu duba me yasa ake rubuta alamar tambaya. Kenan dole sai idan tambayar ta kammala, sannan kuma dole sai idan tambaya ake yi, ba motsin rai ake nunawa ba, sannan kuma ba bayani ake yi ba. Na farko muka ce dole sai tambayar ta kammala. Tambaya ta kammala. Misali, ana iya koda cewa kai a ina, za a sa tambaya. Misali, Musa ya ce a ina. Musamman idan ana rubutu ne irin na ko rubutun zube ko kuma musamman wasan kwaikwayo. Da haka Musa ya ce a ina, shikenan tambayar ta kammala, saboda kowa ya gani zai fahimta ana nufin a ina ne wani al'amari ya gudana, ko aka ga wani, ko aka yi wani abu makamancin haka. Da haka a ina, da haka tambayar ta kammala. Dole rubutun ya kasance ba motsin rai ba kuma ba bayani ba. Da haka dole rubutun ya kasance tambaya, ba motsin rai ba kuma ba bayani ba. Na akwai wakafi, ba motsin rai ba kuma ba bayani ba. Da haka da zarar an ga tambaya ce kuma ta kasance tambaya kammalalla, sannan tambayar ta kasance ba motsin rai ba kuma ba bayani ba, ba jumlar bayani ba kenan, to a nan ne za a saka alamar tambaya. Dangane da zamantakewa kuma, zamantakewa kamar yadda muka tattauna na babbar aya, zamantakewa alamar tambaya da sauran alamomin rubutu. Bari mu rubuta zamantakewar alamar tambaya da sauran alamomin rubutu. Zamantakewa alamar tambaya da sauran alamomin rubutu. Harsunan duniya Hausa tana a sahun farko, a jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko, ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice, ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen fari yawan jama'a shine madarin birnin Sin. Hausawa a kiyasin su miliyan 100.50, a bakar fata ba mai wannan sai ita ɗaya Hausar Yasin, ko a fagen adadin jama'a ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.